Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine bidiyo na uku akan yadda muka yi da wannan wanda ke kiran kanshi dan jahannama. Kamar yadda na yi bayani a bidiyo na 1 da na 2, dalilin yin wannan bidiyon shine cewa labarin hirar ko kuma tattaunawar da muka yi da shi kwanakin da suka gabata ya yadu sosai, kuma da yawa suna ta neman cikakkiyar tattaunawar amma babu ita. Dalili kuwa ni ban yi rikodin ba, kuma da alama yan uwa Allah ya saka musu alkhairi wanda suka da alkhairi wanda suka yi rikodin ba su fara rikodin tun daga farko ba. To kuma akwai kiraye-kiraye ɗaya daga cikin wanda ya kira cewa in yi waɗannan videos don yi bayani akan abin da ya faru, domin wannan ya zama makami ga waɗanda su ma suke fuskantar irin wannan hali. Shine Malam Ibrahim Ado Kurawa, dan uwa ne, yayanmu ne, babba mai kokari sosai, kuma da ya kiran nan duk da yake a baya dama akwai wanda suka yi kirayen, sai na ce to lalle ya kamata a yi videos din. A bidiyo na farko na yi bayani akan wahamin dan jahannama, cewa wato wai ba zai yiwu a ce annabi Adamu ne kakanmu ko kuma farkon halitta baki ɗaya ba, saboda waɗansu mu farare ne, waɗansu baƙaƙe ne, kuma tunda muna da bambancin fata, wai ya ce ba za ka taɓa haɗa bature da baturiya kuma su haifi baki ba, haka baki da baki ba za su iya haifan bature ba. To ya za a ce iyayenmu ɗaya amma fatanmu ta bambanta. Na yi masa bayani akan abin da ake kira skin pigmentation, wanda dalilin shi ne waɗansu fatarsu ta wasu duhu, gashin wasu ya fi na wasu duhu, kuma ƙwayar idon wani ya fi na wani duhu. Na turawa ya bambanta da namu saboda wani sinadari da ake kira melanin da kuma pigmentation process, wanda kuma dalilin yanayi ne da ƙaura da ɗan adam ya yi daga wani guri zuwa wani guri ya kawo wannan. Abu na biyu, ya yi kwatancin cewa ba Allah, kuma na yi amfani da wato hujjar hankali kamar yadda shi ma yake amfani da shi, na nuna masa cewa lalle akwai Allah. Kuma wannan shine abin da na yi bayani a bidiyo na 2. Wannan na 3 ne. A na 3 nan kuma wato zan yi bayani akan wahamomin shi wajen guda 3 ko 4, kuma ina fatan wannan ya zama shine bidiyo na ƙarshe insha Allah. Abu na 3 da ya kawo shine cewa akwai tufka da warwara a cikin musulunci. Sai ya ɗauko wani ɗan takaitaccen bidiyon Sheikh Albani Zaria, wanda a ciki yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta wani hadithi shi Sheikh Albani, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga aljanna sai ya ga wata mata tana alwala a gaban wani gida mai kyau, har ma ya je kamar zai shiga gidan, daga ƙarshe sai aka ce mai gidan sayyidina Uthman ne, sai ya ce ina da sayyidina Umar afwan, sai aka ce bayan ya dawo ya ba da labari har sayyidina Umar yake cewa me yasa baka shiga ba, yake cewa saboda kishi irin naka. Ina jin sayyidina Umar ne ko Uthman, amma na fi kyautata zaton sayyidina Umar ne a hadithin. To shi dan jahannama sai ya saka wannan, bana son kiran shi dan jahannama, shi ya kira kan shi da haka, shi yasa kuma da haka aka san shi, ba mu san sunan shi na gaskiya ba, shi yasa nake kiran wannan, ba wai dan ina so ba, ina fatan Allah ya sa ya tuba ya zama dan aljanna. To sai ya sa wannan hadithi, maganar da Albani ya ko kuma fassarar Albani na wannan hadithin, sai kuma yake cewa akwai kuma hadithan da suke nuna cewa ba a sallah ba a alwala a cikin aljanna. Saboda haka wannan hadithin ya warware wancan hadithan masu cewa ba a sallah ba a alwala a cikin aljanna. To kuma wannan bayani ne mai saukin warwarewa. Sai na ce masa, idan aka ce maka ba a sallah da alwala a aljanna, abin da ake nufi sallah, alwala da sallah ba wajibai bane a aljanna, ko kayi ba za a baka lada ba, in kuma baka yi ba zunubi, ba dole bane sai kayi, kamar yadda mu mun fahimci cewa ko kuma mun yi imani cewa wajibi ne gare mu a nan duniya. Sai na ce masa to amma wato a aljanna ba dole bane sai kayi. Amma shi kuma dan aljanna, alqur'ani ya gaya mana ayoyi daban-daban cewa za su iya yin duk abin da suke so. Yake cewa lahum fiha ma yasha'una wa ladaina mazid, cewa za su yi duk abin da ɗan aljanna suke so. Saboda haka duk da sallah da alwala ba wajibai bane, idan ɗan aljanna yana so ya yi sallah ko kuma yana so ya alwala, ba za a hana shi ba. To kaga wannan matar da aka gani tana alwala a aljanna dan ta ga daman yin alwala ne, kuma Allah ya mana alƙawari duk abin da muke so za a bar mu mai, shi yasa aka bar ta tana alwala, ba wai dan an wajabta bata bane. Hadithan kuma da kake kawowa cewa suke babu wajibcin alwala da sallah a aljanna, saboda haka babu tufka da warwara. Yace ya yadda, yace ya gane kuma ya yadda.
to kaga kenan wannan shubha tashi ta kau. To sai kuma maganar da yana cewa wai da dan adam yana zaune lafiya kalau, wannan wahamin shi na hudu kenan, cewa da dan adam yana zaune lafiya kalau ba shi da matsala, addini ya zo ya lalata abubuwa. Sai na ce masa a gaskiya baka karanta tarihi ba. Na ce masa ko ka karanta rubuce-rubucen irin su Thomas Hobbes, su wani St. Augustine, su Aquinas, waɗannan da ake kira naturalist philosophers? Ya ce a'a, stoic philosophers ba, ban tambaye shi na stoic philosophers ba, amma stoic philosophers ma inda bai karanta naturalist ba bai karanta su ba. Abun kuma da yasa ba aya da hadithi nake kawo masa ba, saboda shi ma da kwakwalwarsa da kwatance yake amfani, saboda haka da kwatance ake tunkarar mutanen da in ka kawo musu aya ƙaryata ta za ta yi, in ka kawo musu hadithi ƙaryata ka za su yi. Shi yasa ban kawo aya ko hadithi ba sai inda aya ko hadithi ya dace da abin da hankalin shi zai iya ɗauka bayan na tabbatar masa abin a hankalce. Sai na ce masa to ai da ka karanta waɗannan mutanen da za ka fahimci cewa ai addini ne ma ya zo ya sassaita ɗan adam. Ai shi asalin shi yadda su waɗannan philosophers in suka yi theorizing, kuma yadda malaman musulunci ma suka fahimta da sauran addinai, shine cewa asali wato ɗan adam mutum ne wanda yake da san rai, yake da san kanshi. Asalin yadda necan ɗan adam take, duk abin da zai bashi jin daɗi zai iya yi, abin kuma da duk zai iya musguna masa zai iya kau da shi. Wato akwai selfishness, akwai san zuciya a harkar ɗan adam. Shi yasa alkur'ani duk inda ya kawo kalmar nafs, wato zuciya, baya banta ya ba sukanta ya, kamar yadda malamai suke faɗa. Sai ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu, cewa ita zuciya takan yi umarni ne da mummunan aiki. To haka duk gurare daban-daban da malamai suka kawo sai su ce wato sukan zuciya ake, saboda idan ka batta ita kadai to gaskiya akwai matsala. To haka su Thomas Hobbes suka wato tabbatar. Shi Thomas Hobbes ya rayu ne, wato ina ga an haife shi a 1588, wato 1588, kaga sama da shekaru 400 da wani abu da suka gabata. To kuma ba musulmi bane, amma shi da ya zo a wato littafin shi da suke kira Leviathan, ina jin Leviathan sunan littafin. A littafin yake magana cewa a lokacin da ɗan adam yake ba doka ba addini, a state of nature, kuma ba shi kaɗai yi wannan bayanin ba, ya ce ɗan adam was solitary, poor, nasty, brutish and short. Life ya ce was solitary, poor, nasty, brutish and short. Waɗannan munanan kalamai ne. Ya ce wato lokacin da ba addini ba doka, ya ce wato shi ɗan adam wato rayuwarsa poor, wato rayuwa ce wadda take cikin fakiranci, fakiri ne shi. Solitary ya fara, wato rayuwa ce ta kadaici. Poor wadda take wato cikin talauci. Nasty kuma rayuwar kuntatacciya ce. Brutish kuma wato rayuwar tana cikin barazana, saboda kawai wani zai iya ganin ka baya son ganin fuskar ka ya kashe. Sannan short ya ce rayuwar kuma ba a dadewa, saboda ba doka, haka kawai zaka fito daga gidanka wani ya kama ka ya ce ka zama nashi, ya kai ka gidan shi ya daure ka, ko ka fito da matarka ko kanwarka wani ya kwace, saboda ba doka ba addini ba sanin ya kamata. To haka shi zuciyar dan adam in aka bar shi haka yake. To addini ne ya zo ya sassaita dan adam. Ya ce masa in kai ciniki ka siya abu aka baka ka ce bashi ne, to lalle ka je ka biya. Cewa makocinka ka girmama shi, kada ka cutar da shi. ‘Ya'yanka suna da haƙƙi, iyayenku suna da haƙƙi. To sai na yi masa bayanin yadda su waɗannan naturalist philosophers ɗin, wato su asali daga addinin Christianity suka ƙirƙiro philosophy ɗinsu. To kuma wannan addini na Christianity dalilin shi aka samu morality, dalilin morality kuma aka samu dokar Bature. To sai na masa bayani cewa doka ita ce ta sassaita duniya. Ya ce wa ai muna da dokoki, za mu zauna da mu rayu tare da su. Na ce muna da dokoki, ma addini ne kawo dokar, wato morality. Wato da na ce wannan shine bidiyon karshe, da alama ba zan iya karasa wahamomin nashi ba, kenan sai mun je bidiyo na gaba. Saboda haka sai mu haɗa bidiyo na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.